Kasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko sai an jade ne na gan su yanzu sun yi nan gurin. Nan ko? Ka in kira ma. Ka san nan ba su? Na san su bara yanzu nan zan kira ma suna nan Na layi no? su yanzu nan ka jira ni fa. Kai, wannan mutum ma fa yare na ma kai. Kai. Kai ne wannan. Wallahi ta wannan mutum